الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe bayan abubuwan da suka faru sun riga sun faru, ya zo roƙon Allah da ya cika masa da imani, ya sa ya mutu yana kan addinin musulunci, sannan Allah ya haɗa shi tare da salihan bayi, iyayensa annabawa tare da dukkanin manzanni. Amma da ya tashi wannan addu'ar sai da ya yi wasu abubuwa guda 4 zuwa 5. Na farko ya kira Allah da sunansa na Rabbi, ya ce Rabbi Ubangiji na, saboda Allah yana so in za ka kira shi da Rabbi. Sai da ya fara tabbatarwa Ubangiji cewa ya yi masa wasu ni'imomi da yawa a baya. Ya ce kada taitani min mulki wa allamtani min tawil hadith. Ubangiji na, tabbas haƙiƙa ka bani wani abu daga cikin mulkin duniya, kuma ka sanar da ni wani abu daga cikin ilimin fassarar mafarki. Abu na uku da ya yi shi ne sai yi wa Allah kirari. Bayan ya kira Allah da Rabbi, ya tabbatar wa Allah ya yi masa ni'imomi da baiwa da yawa. Na uku sai yi wa Allah kirari, ya ce Allah Ubangiji na, kai ne fatirar samawati wal ard, kai ne makagin halittar sammai da ƙasai, baka kalla a wajen kowa ba. Abu na 4 da ya yi shine sai ya tattara al'amarinsa da ya koma zuwa wajen Allah, ya ce Allah anta waliyyi fi duniya wal akhirah. Ubangiji na, kai ne masoyina, kai ne majibincin al'amarina, kai ne gata na.